barakatuh. Jama'a, kamar yadda nake gaya muku zancen bullying, kun san me yasa ake kira na Kaka Hauwa? Bullying na cyber. Inda na bi yan bully da ba Kaka Hauwa kwata-kwata. A dalilin ba su tasiri a kaina ba, shine na ɗauki wato kalmar da suka so su don kusar da ni da ita. Farkon da na fito Instagram ina yin videos dina, aka riga tsohuwa kin tsufa a bawa yara. Suna ta gaya min magana, comment section, come and see this. But da yake ni I have thick skin, na san abin da nake, sai na ce ni ce ma kakar kowa, kuma sai na yi abin da na ga dama. To shi kenan kaka na saka wa kaina suna Kaka Hauwa. Imagine da sun yi tasiri a kaina, da yanzu babu Kaka Hauwa, da ƙofofin aljanna ta ma ba su buɗe ba. A kan social media, miliyoyin daloli na kawo arewacin Najeriya nake yin project. Yanzu ni capacity na da resources ina global, Allah ne kawai ya sani, all for social media. Inda na bar bullies sun shiga kwakwalwata, wallahi ba zan sake fitowa a social media ba. Saboda haka bully da nake yin magana sun fi wa mata. Baka ganin su suna daukan namiji su bullying ɗinsa. Yanzu yarinya menene F and P irin yanzu na yanda na yi, wallahi sai sun yi zeroing in, sai sun je sun saka ta kasa magana. Yan mata a gidan biki an gayyace su irin best friends din nan, sun zo suna speech a wayarsu suna yin magana, sai a ɗauko kalmar da basu iya faɗa ba sai a zo a saka a yi ta musu, a ɗauko kwalliyar yarinya a saka a yi ta mata, a hana ta walwala kwakwalwa. Yaranmu da already suke dealing with a lot. These are the kind of things the northern bully social media people suke yi musu. These are the kind of things and many others nake magana. Mun ɗaura ɗamarar yaƙi, mun saka ɗan kwalin yaƙi da jihadi, mun daina bari ana cin zarafin 'yan mata don wannan rainin wayo ne. Thank you.